A shekarar da ta gabata za ku ga kasuwa tana ta yin uptrend a wannan fiya mai suna AUD-USD. AUD-USD yana nufin Australian dollar ne versus United States dollar. So mun shigo sabuwar shekara wanda yanzu in ka kula yau wajen kwanan mu uku da shigowa yau ko in ce kwana hudu. To kuma a wannan darasan da muke yi muke gabatarwa akan wannan channel namu na EXCO broker, za mu ci gaba da ɗora muku wa'annan darasa, sannan kuma duk wanda ya kasance bai mai da hankali ba to a wannan shekarar ya mai da hankali saboda samun abin da ake so a samu a wannan kasuwa insha Allah. Akwai darussa kala-kala da suka gabata wanda ya kamata a ce mutum ya riga ya yi revision ya kuma je ya yi duk abin da ake nunawa domin ya amfana. Domin EXCO yana ƙoƙarin zuwa muku da muhimman abubuwa domin ku amfana, haɗa da seminar da yake yi sannan kuma da ainihin training da yake fitarwa. Babu wani abu da ba mu koyar ba a cikin wannan, sai dai abubuwan dai da za ka yi amfani da shi ka shiga trade a wannan. So a wannan bidiyon insha Allahu zan ɗan mana bayani akan ainihin wani pattern da ake kira head and shoulder, wanda na yi bayaninsa a baya. So amma tambaya da ta gabata a cewa mutum ta ya zai gane head and shoulder kuma ta ya zai shiga kasuwa. To head and shoulder ba wani abu bane illa ainihin kasuwa ta yi wannan tafiyar ta dawo, ta yi sama ta ƙara dawowa, ta yi sama ta dawo. So wannan shine head and shoulder. So don haka nan gurin suna kiran shi neckline, nan suna kiran shi left shoulder, wannan suna kiran shi right shoulder. So sannan in ka tashi fitarwa sai ka fitar kamar yadda kuke gani ba tare da mun ɓata lokaci ba. A nan gurin kuka kula za ku ga an riga an samu abin da nake bukata. So don haka yanzu bari in fitar da shi. Zan zo na zana shi nan. Kun ga wannan gurin shi ake kira neckline, an gane. So neckline yana a matsayin support line ne duk lokacin da kasuwa ta zo ta taɓa shi. So yana a matsayin support line ne. Misali gashi nan, kasuwa idan ta zo ta taɓa shi so ɗaya ta koma ta ƙara taɓawa so biyu ta dawo. So wannan shine neckline misali. So don haka yanzu a nan muna da left shoulder, muna da right shoulder, muna da head. So abin da kawai yayi ya fita haka ne shine wannan. Misali za ka zo kai haka shi, sai ka zo ka saka ɗayan. Misali gashi shoulder ka gashi, in kuka kula gashi, sai ka zo ka sa head ɗinka gashi nan, sai ka zo ka sa wannan right shoulder, sai ka zo sai ka saka left shoulder, sai ka zo sai ka saka wannan shoulder, sorry, sai ka zo sai ka saka wannan shoulder ta nan. So wannan shine abin da ake kira head and shoulder. Yanda ake trading ɗinsa kuma ana jira a yi breaking shi ainihin wannan line ne. Idan aka yi breaking so za ka shiga. Kasuwa tana nuna cewa ainihin za ta yi reversing, za ta canja direction kenan. So wannan shine yanda ake gane head and shoulder. Ana taking wannan trade ɗin idan an sami wannan pattern ɗin. Na farko za ka samu left shoulder, za ka sami head, za ka sami support line still, za ka sami right shoulder sai ka jira. So wannan shi ake kira head and shoulder a takaice. So ba tun da dai na riga na yi bayani, akwai bidiyo a cikin waɗannan bidiyos ɗin na yi bayani akan head and shoulder, sai mutum ya je ya duba wanda ya tambayar insha Allah. Yanzu abin da nake so na gaya mana shine kasuwa ta canja akala daga uptrend, daga downtrend zuwa uptrend akan wannan currency pair ɗin mai suna AUD-USD. So kawai tun da ta riga ta canja akala za ka iya zuwa ka zana a trend line ɗinka. Gashi mun samu first touch, second touch, muna jira kasuwa ta yi third touch. So abin tambaya a nan shine idan kasuwa ta dawo ta taɓa nan ta yi, shin za mu shiga bullish? Sai na ce a'a, sai mun tsaya mun samu confirmation. Dole sai mun tsaya mun yi confirming cewa lalle kasuwar a sama za ta ci gaba da yi. Saboda na gaya mana lokacin da kasuwa take making ta yi making high da low, to sai ta fara higher high da higher low. So wannan trend line ne. Haka idan kasuwa ta zo tana low da high, an gane,
so ta zo ta fara lower low, lower high da lower low, so wannan yana downtrend ne. So don haka yanzu kasuwan nan kowa ya gani sama take yi, so kuma na yi bayanin yadda ake trading uptrend a kasuwar forex, an gane. Sai ɗan abin da nake so na ɗan yi mana revision shine dangane da candlestick patterns da na yi bayani. Idan muka zoomin za ku gani a nan gurin wa'annan guraren duk na yi bayanin su. Wannan gashi bearish engulfing ne, wannan ma bearish engulfing ne, duk gashi nan za ku gani. Wannan pattern ne wanda na yi bayanin sa shi ma duka. Wannan ma bearish engulfing, wannan gashi nan kowa ya sani, na riga na yi bayani a nan. Wannan pattern ɗin na gaya mana sunan wannan candle ɗin, so don haka ba zan faɗe shi a nan ba, domin kowa ya je ya duba. Akwai bidiyo a cikin wannan channel ɗin a san bayani akan candle stick, an gane ai. So sai na ƙasar nan su ma ga su kowanne da sunansa. Idan kuka kula za ku ga duk wanda aka yi kasuwar tana ba da ainihin wani motsi ko wasu abubuwa ko waye. So ya kamata dole mutane mu dinga kula da ainihin candlestick da kuma wani irin pattern kasuwa take fitarwa. So yanzu abin da za mu yi kawai, mutum zai iya zuwa ya yi backtesting, za ka dudduba ka ga me da me ka koya a waccan shekarar, sai ka duba ka ga to daga wannan shekarar chart wani irin abubuwa ya maka. Kun gani gashi nan trend line misali, gashi nan downtrend misali, ka zo ka rubuta ka gani. Gani downtrend, kasuwa tana ta downtrend, tana daga nan ta juya ta koma trend line. So dai a takaice wannan ɗan bayani ne da nake so na mana na ainihin barkanmu da shigowa sabuwar shekara, sannan kuma ina fatan kowa ya yi a tanaji kuɗin da zai yi depositing a cikin wannan ainihin broker mai suna EXCO. Kuma akwai ainihin, na gaya mana cewa yanzu ya dawo minimum deposit ɗinsu shine $10. Za ka iya saka $10 a wannan broker ya zo muku da tsare-tsare masu kyau a wannan shekara insha Allah. So don haka kowa ya mai da hankali, ya tsaya ya nutsu, ya gane ainihin abin da ake yin bayani a wannan ainihin kan channel tamu mai suna EXCO broker Hausa channel. So don haka duk mutumin da yake da tambaya kafin mu shiga darasin da za mu fara yi, zai iya ainihin yin tambayarsa. Akwai, ka ajiye tambayarka a comment section, sai kuma ka tambaya insha Allah. So ba wani abu bane, za ka samu amsarka. So kuma ga masu son yin deposit kala biyu ne na gaya mana. Akwai yanda ake yin deposit, za ka iya depositin kuɗinka. Misali idan za ka iya deposit, za ka iya musu transfer ta ainihin bank account na gida na Najeriya. Idan ka tura, kana turawa sai kai magana ka ce ka tura. Misali ni za ka iya mun magana, ko kuma account manager ɗinka wacce ake kira Mrs. Habiba, in dai har kana cikin group ɗina ko kuma a ƙarƙashi na ka buɗe, to ita ce account manager ɗinka, saboda ita na sani a kamfanin tukunna yanzu. Ita ce wacce zan yi wa magana. Misali ga wane ta duba a ƙarƙashi na yayi kaza, ta duba, so ta buɗe mishi wannan ko KYC ko kuma deposit na account. So idan ka tura, za ka turo min da screenshot, ko kuma ita ka tura mata da screenshot, ko ta kira ka sai ta maka confirming wannan deposit ɗin da kai. Kar mu manta dalilin da yasa ake tura a account ɗin gida, saboda deposit na dala a Najeriya yana da wahala sosai da sosai, an gane. Sosai EXCO suka tanadar da cewa za ka iya tura musu naira a duk wani account da kake da shi, domin ainihin a sauƙaƙa hanyar deposit ɗin a wannan broker. Wannan broker yana da matuƙar amfani, kuma kusan shine broker da muke amfani da shi. Ya sunan wannan broker shine EXCO broker. Wannan shine broker, EXCO broker. So kuma akwai link a description. Idan baka buɗe account da su ba, akwai link a description da na ajiye, za ka iya ainihin dannawa a kai register. Idan ka yi, sai ka tura mini da ainihin document ɗinka. Misali name ID card ɗinka, hoton, sai na tura mata, ko kuma ita ta kira ka. In ta kira ka, sai ainihin ka tura ta maka KYC, ka ci gaba da aiki da shi insha Allah. So wannan shine dai a takaice. So abin da nake so na gaya mana shine, mu mai da hankali a wannan shekarar da Allah. Mu mai da hankali, ko strategy ɗaya ka iya ka ɗauka, ka tsaya kai backtesting, ka riƙe shi, kai ta practicing har ka ainihin fara samun wannan a cikin wannan
wannan kasuwa mai suna kasuwar Forex insha Allah. So ina so in gaya mana cewa yanzu kasuwa ta dawo, mun dawo hutu, za mu ci gaba da duk abubuwan da ya kamata na kawo muku ainihin ilimi karkashin wannan broker mai suna EXCO broker Hausa insha Allahu. So dan haka idan kana da aboki ko kana da ƙawa wanda yake sha'awar wannan harkar, ya zo akwai beginners training da za a yi tun daga farko, daga lesson A har zuwa ƙarshe, wanda dama mun fara foundation course, to za mu ɗora insha Allahu. So sai ka sharing wannan channel a gare shi, sannan akwai group yana nan a description, za ka iya join. Sannan kuma idan har mutum ma zai join webinar, duk akwai ainihin wannan broker ya tare da mu. Sannan kar mu manta akwai physical training muna nan a wannan shekarar insha Allahu za mu gabatar da shi. So ka kasance kai dai kawai a cikin ainihin ɗalibai na wannan ainihin makaranta na EXCO broker mai suna EXCO broker Hausa, kuma ka kasance kana da live account kana trading da shi. Wannan shine pass ɗinka na shiga ainihin wannan webinar ko in ce seminar ɗin da zamu ta Hausa in Allah yadda. Assalamu alaikum.